Dogaro ga Allah jari. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 13. Dogaro ga Allah jari. A zamanin zamunna aka yi wani mutum mai suna Hatimul Asammu. Hatim mutumin kirki ne mai yawan ibada da ƙanƙan da kai ga Allah. Yana sha'awar zuwa aikin hajji sosai, amma fa ba shi da guzuri, balle abin da zai bar ma iyalansa. Wata rana sai rayuwarsa ta nuna masa ya yi tawakkali ga Allah ya tafi zuwa aikin hajjin. Ya yi tanadin abinci na kwana 3, sannan ya tara su, ya nemi amincewarsu. Dukkansu suka ce ba su yarda ba, sai wata yarinya guda ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Ita ce ta ce ta amince ya tafi, domin su Allah ya ishe su. Da farko Hatim ya haƙura saboda rashin amincewar iyalansa. Amma daga baya wannan yarinyar duk ta bi su ta yi musu wa'azi. Ta ce da su bari ya tafi kawai, Allah zai ishe su. Hatim ya kama hanya, ya shiga cikin ayari masu zuwa aikin haji. Ba su daɗe da kama hanya ba, sai kunama ta harbi jagoran ayarin da suke tafiya da su. Hatim ya zo ya yi masa tawada, sai Allah ya bashi sauƙi. Daga nan sai shugaban ya ce da shi, daga yau na ɗauke maka sha'anin guzurinka, duk inda muka sauka, ka zo ka ci abinci tare da ni da iyalina, har mu je mu dawo. Hatim ya yi sujuda ga Allah, ya ce, ya Allah, wannan gatan da ka yi min kenan, saura na iyalaina. Abincin gidansa ya ƙare, sai duk mutanen gida suka fara kokawa suna zargin 'yarsa da ta ba su shawara akan cewa yanzu ga halin da suka shiga. Sai kawai ta yi murmushi ta tambaye su, shin mai gida mai bada arziki ne ko mai arziki? Suka ce shi ma kam mai cin arziki ne, Allah kaɗai shi ke bada arziki. Sai ta ce to, mai cin arziki ya tafi, amma ya bar mai arziki yana tare da mu, don haka kwantar da hankalinku. Ba a jima ba sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidansu. Suka buɗe, sai aka ce sarki yana kiran Hatim don wata buƙata. Sai suka ce ai Hatim ya tafi aikin hajji. Da aka gaya ma sarki, sai ya tausaya masu, nan take ya cire wani zobensa mai daraja da tsada ya aika masu. 'Yan kasuwa kuwa sai suka yi tururuwa a ƙofar gidan suna cinikin zoben domin su je da shi ƙasar waje su sayar su samu riba. Iyalan Hatim suka karɓi maƙudan kuɗaɗe waɗanda ko mafarki ba su taɓa ganin irinsu ba. Suka ci suka sha, suka yi sutura har Hatim ya je ya dawo ya tarar da su cikin ni'ima da walwala. Da Hatim ya dawo suka zauna cikin raha da nishaɗi, ana taɗi ya faɗa musu alherin da Allah ya gamu da shi. Su kuma suka kwashe nasu labari suka faɗa masa. Kawai wannan yarinya sai ta fashe da kuka. Suka yi mamakin wannan lamari nata. Suka ce a lokacin da muke damuwa kike dariya, yanzu kuma da Allah ya kawo sauƙi kike kuka. Sai ta ce, duk wannan jin daɗi da muka samu, tausayi ne na ɗan adam ya janyo shi. To, ina kuma ga Allah mahalicci idan ya ji tausayinmu? Darussa. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Rama alheri ibada ne.